الحمد لله حبلا جامعا لسائر وجوه المحامد، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. wannan gajeren takaitaccen jawabi da zan yi a asali a hakika za a iya cewa babu bukatansa domin kila akwai shahwatun khafiya ta kara kai wanda shehunanmu kuma suke tarbiyyarmu a kan gudanta. Allah Ubangiji ya fi mana idan akwai ta. Amma tausayi ga ɗumbin masoya da sauran al'umma wanda jawabin da na yi ya shigar da ya haifar da kace na ce mai yawa a tsakanin wannan al'ummar ta sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a bar tausayi wanda ya kamata matsalolin da ke gabanta sun ishe ta, ba al'umma ce da ya kamata a ƙara mata matsaloli akan matsalolin da ke gabanta ba. Don haka ina neman afuwa na mutane kashi uku. Kashi na farko, shehunai da malamai da abokai waɗanda suka roƙi don Allah kada na tanka akan dukkan abubuwan da ake faɗi ko za a faɗa wanda mutane suke yi, haka kuma suka yi umarni da a roƙi masoya da ƴan uwa su ma kada su tanka. Allah ya sani na ya ƙoƙarin imtithalin umarninsu, kuma duk waɗanda na sani suna tankawa masu irin waɗannan maganganu na sanar da su saƙonsu. Ina keɓe manyan malamai irinsu Sheikh Abdullahi Uwaisu da abokina Professor Kabir Yusuf Hamdani da Sayyidi Abubakar Maɗatai da Injiniya Bashir Adamu Aliyu da Sheikh Algoni Ayub Karamsami da wasunsu waɗanda suka kira ni suka roƙi. Wasunsu sun roƙi a yi shiru, wasu kuma sun roƙi ƙarin bayani a kan abubuwan da suka ji. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Ina ba su haƙuri a kan wannan jawabi da zan yi gajere taƙaitacce ƙwarai. Kaso na biyu, masoya daga dukkan jama'un addinin musulunci ko ko waɗanda ake kira ƙungiyoyi. Almajiran Shehu Tijjani radiyallahu anhu, matasa, haziƙan malamai daga sauran ɓangarori har da ɓangaren izala da salafiyya da dukkan sauran ƙungiyoyin addini wanda suka fito da nufin kare al'abdul haqir ko ko a ce kare matsayin da na tsaya domin ba abu mai muhimmanci addini ba shakhs ba ne, ƙadiyya ce. Allah ya saka masu da alkhairi da jajircewansu a kan mawaƙif ɗinsu, wanda lallai lallai ya nuna mana cewan wannan abin ya nuna cewan a ƙasarmu an fara sarunmu mutane wanda suna neman hujja ne ba tare da kula da wane ne ya faɗa ba. Suna neman gaskiya ne, su riƙo da wannan gaskiyan ba tare da damuwa da wace ƙungiya mai faɗin wannan gaskiyan ya fito ba. Wannan abin alfahari ne, abin a jinjina masu ne, abin a gode masu ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya yawaita mana masu neman gaskiya ba tare da kula da ɓangaranci ko ko ɓangaren da mai faɗin wannan gaskiyan ya fito ba. Jama'a ta uku, kaso na uku, su ne ƴan uwa su ma waɗanda a iya ƙoƙarinsu da fahimtansu suka ga akan kuskure al'abdul faqir yake, suka yi ƙoƙarin raddi gare shi gwargwadon niyoyinsu. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mafi sanin niyya. Su ma ina gode masu da irin nasu ƙoƙarin, kuma ina ba su haƙuri na kalmomi da suka ji kila marasu daɗi daga waɗanda suka yi masu hudud. Muna fatan su yafe waɗannan irin maganganun da suka ji, kuma su ƙara ƙoƙari. Yana da kyau ƙwarai
almajiran ilimi su ci gaba da tattauna mas'aloli ba tare da damuwa da shakhsiya ba da tattaunawa ne ilimi da kokarin isa zuwa ga abin da ilimi zai shiryar da mu zuwa gare shi mas'aloli guda biyu a cikin jawabin da nayi wanda suka haifar da rashin fahimta suka sa sati guda ake ta cece ku ci a social media su ne na farko fadin da nayi cewa ba na sauraron wancan malamin mai sakin baki a janabin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da mabiyansu na kwarai ba na sauraron sa don haka abin da na saurara daga cikin irin waɗannan maganganun masu zafi bai wuce minti biyu zuwa uku ba wannan baya nufin ban san mafi yawan abubuwan da yake faɗa ba mafi yawa ina ji daga bakin yan uwana almajiran ilimi da yan uwa masoya kuma da yake an yi shekaru ana masu hudud akwai yan uwa na tare da ni wanda na san hudud din su gare shi irin su malam Abul Fathi Muhammad Athani irin su malam Salih Abubakar Kaura wanda yake rubutu a rubuce uwa uba irin su malam Abubakar Madatai wanda kuma daga bayan zaman da aka yi da shi na fahimci akwai wasu ma daga sauran kungiyoyi na addini wanda su ma suke irin wannan kokarin kwarai wajen raddi gare shi naji maganan mafi yawan waɗannan da abubuwan da suka rubuta a kansa wanda akan abin da kunnina da kuskure ya ji daga wajensa kai tsaye da abin da duk waɗannan malaman da na ambata na ji daga wajensu a cikin rudud da suke masa na fahimci cewa kokari yake yi ya kare janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam amma akan bata don haka na kore ridda a kansa zatona maimakon a dinga damuwa da minti uku kadai na saurara wanda na tabbatar naji abu da yawa amma ba kai tsaye ba wanda kila an hada ya kai awoyi masu yawa to maimakon a shagala da wannan da abin da ya kamata da almajiran ilimi shine sai su ce to abubuwan nan da kaji ba su kadai bane ga kaza da kaza wanda ba zai hau wannan wato ma'aunin da ka aje ba na cewa kokarin kare janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne sai ya rika tuhuman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ma'abuta malaman hadisi da sauran ma'abuta riwaya to sai a ce a ga wani abin da yayi wanda yake sabanin wannan to in muka ji wannan sai mu duba a gurgurdan karamin ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu idan ya hau ma'auni na cewa wannan ridda ne to shikenan sai mu ce wannan mun yi kuskure abinda muka ji a baya bai kai ba bamu ji wannan ba da mun ji da ba mu yi wancan hukuncin ba ɗaya daga cikin yan uwa da muka tattauna ya kawo magana cewa idan mutum yayi da'awan cewa wani ya faɗi magana na ridda wanda yake magana ne a cikin ashifa na al-qadi iyaz sai kuma ya tabbata wancan mutumin bai faɗa ba to shi maganan da'awar riddan za ta koma kansa wannan magana ce wajihiya kwarai to amma magana ce da take magana a babin riwaya ba a babin ilzami ba dama a babin ilzami ai shi wani dama zai yi inkarin faɗe domin shi abin da yake yana ilzami ne cewa abin da kuke faɗin nan abin da kuke nufi kenan ya sha bamban da babin riwaya saboda ina ganin wancan magana ta al-qadi iyab mai karfi ba za ta hau a wannan wajen ba mas'ala ta biyu da take haifar da cece ku ce har yanzu shine cewa na akwai propaganda cikin abin da ake yi abin da nake nufi da propaganda a takaice shine cewa kokarin tuhuman shi malam Abdul Jabbar da cewa yana zagin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam alhali kuma yana zagi ne da batanci ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda da'awan kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abinda nake nufi da propaganda kenan amma ina na kare ko a wancan jawabin nawa da addu'a na alkhairi da fatan alkhairi ga waɗanda suka miƙe domin kare janabin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kare sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga waɗannan malahida da abubuwan da suke aikatawa
wato daga malahida da irin maganganun da suke yi na batanci a cikin addinin musulunci da cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan jawabi ne domin ƙara bayani. Dan yayi amfani, mun gode wa Allah, amma na san wanda dama ya ki domin kiyayya ko domin wani dalili, to shi jawabi na ba zai taba amfaninsa ba. Abinda zai amfane shi ne addu'a. Allah subhanahu wataala ya shagaltar da mu da shi, watan Allah ya shagaltar da mu gaba daya, da mu da masu zagin namu, duk Allah ya shagaltar da mu da Allah, mu shagala da Allah subhanahu wataala, mu kyale. Babban hasara ce shagala da bayin Allah da barin Allah subhanahu wataala. Allah ubangiji ya shagaltar da mu gaba daya da Allah. Allah ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana bata bata ne, ya ba mu ikon guje mata. Allah ya kara mana soyayyan sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi